daɗi, amma wani lokacin takan zama illa. Rashin sanin darajar so kan haifar da yawan rugujewar ƙauna. Ina tuna ranar da na fara ganin ki a duniya. Ina tuna kalmar da ta fara shiga tsakanina da ke a duniya. Ina tuna irin yanda muke girmama juna da ni da ke. Ina tuna yanda muke ba ma juna kulawa da ni da ke. Ina tuna daɗin da nake ji idan ina tare da ke. Ina tuna irin baƙin cikin da nake ji idan ba ni tare da ke. Ina tuna yanda muke tausayawa juna da ni da ke kamar yanda 'yan uwa suke tausaya ma junansu. Ina mamakin yanda son ki ya samu guri a zuciyata ya zauna kamar dama ya yi shekara aru-aru a zuciyata. Ina mamakin yanda muka shaƙu da ke lokaci guda kamar yanda uwa take shaƙuwa da ɗanta da zarar ta haife shi. Mai yasa kika yi wa kalamanki ado da ƙarya? Mai yasa zuciyarki ta raya miki ki aikata zunubin da mafi yawancin zukata ba su yafewa ko min jimawa kuma ba su mantawa? Mai yasa kike tunanin zaki iya aikata abin da ba zan gane ba? Mai yasa kike tunanin zaki iya tauna taura guda biyu a bakinki a lokaci guda? Mai yasa kika dauki soyayya kamar riga, yau ki canja wannan, gobe ki canja waccar? Wa ya gaya miki soyayya haka take? Wa ya gaya miki cire so akwai sauki kamar cire riga ne ko takalmi? Na taya ki farin ciki da sauyin da Allah ya maki kamar yadda kika faɗa. Na maki murna da Allah ya baki mai saki farin ciki, ya kuma raba ki da mai saki bakin ciki. Haka zalika ni ma ba zan gushe ba da addu'ar Allah ya bani wacce za ta so ni, wanda kuma ba za ta aikata mini